kai alaji rayuwa fa sirri ce da kake gani ga munan ne za ka ga mu mun dan shiga cikin kyamara dan tsaf kai ka ce babu abin da yake dawo mu kai jama'a ta ciki na ciki alaji wani da janka a media sai kaman baka da wata matsala musamman ma ta kuɗi ko kuma wani rashin lafiya idan kamar lafiyar ka kalau babu abin da yake damun ka komai yana tafiya daidai a'a alaji mafiya yawan abin da kake gani a media abu ne wanda ake so ka gani shi ake barin ka gani babu wani abu na gaskiya ba za a ce duka ba amma dai a cikin 100 alaji 99% abin da kake gani a media ƙarya ne an riga da an tsara su ne ana so kalle su a hakan shi yasa kake kallon su a hakan da kar ka taɓa shari'an da littafi a bisa bangon shi duk abubuwan da kake gani a media alaji packaging ne to kai yanzu ba ganda ba alaji har da wata ɗauko waya an caukara kai ka ce kai duniya Allah rashin wani mai kyau yanci rashin sanin daɗi shi ma daɗi ne da haka alaji wallahi ka shar'anta mutum ko iya abin da ka ganshi in amida ka ga mutum ko ka ganshi to shikenan ku raba iya nan in za ka kyauta mishi zato ka kyauta mishi zato amma ka je kana bar dorawa ko ya ci lafiya ko yana da kuɗi ko yana da abu kaza na raba ka alaji wani ya dora maka matsalinka na rantsi da godan zaka mutu wani kuma in ya baka labarin rayuwar shi sai a ce yanda yake baka sha'awa sai ya baka labarin rayuwar shi sai a ce ta nan zaka buka zo inda kake ka ce ka gwara koma ƙauyen ka tano ma kawai shine solution kai alaji duniyan nan fa da kake gani fa komai da kake gani fa wallahi tallahi Allah packages alaji shi sa Allah dai ya mana mai kyau wata na sai labari shi sa wallahi ka shar'anta da kanka kar ka yadda kai agogo da wani da jin cewa kaga wani a guri kaza kai tanan kai ma wai dole wallahi wani da ƙarya je gurin na ga maka kai wani a dofa ne yake a gurin wani a jango ne yake a gurin kai duka rayuwar haka take ko gwarmaya kawai shi yasa ka daina da abubuwan da kake gani in dai ba abubuwan da suka shafi magana ko shawarwari ba wannan kuma dama ai a matsayin kan mutum mai hankali Allah ma ya saukar maka da fikir da tunanin cewa da ka iya gane gaskiya da kuma ba gaskiya ba kai alaji duniyar nan fa na raba ka kyamara ce kawai alaji duk ƙarya ne wani ma har diya nake bin ka wai da Allah ka mishi 10,000 ko 20 kai ka ji fa dan Allah da kila ka bi sati kai baka rike 10,000 ba